hada da umma Allah ka bani yamma in mai da ɗaya goma idan ka nufa ni mai da zana mayar tun da kai azimi sha'ani ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma ka karo salati ba da diga abin batula in sa aliyinsa jumla in sa ashabu Allah in sa saida batula in sa shewa Ahmad Tijani ashe da yana gaban jika haka ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma salamun ala gausul azam kira na ka amsa na da kushe ka wasa sannan ka sa in tasa in busar yabo in busa in baban Atiku kai na nufo da gudu tun da dubatin ka na barhama ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma uba dai uba ne amma nawa babban uba ne baya kama da wani kuyansa zahiri ne idan na faɗa ku gane ashe da maula ishe Muhammad Sisa komai ya faru ta ya haka ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma da kai aka fara kuma da kai kadai za a kare in shukar ka ta yi kore in kai ne gumma bature in zaki daban da kure idan ana daga aka fidda uwa ta yayi za a gane Ahmadu wai da musulmani ne da musulmani ne ba ma nizamiya dan bakin doki kyawun abba umma in kai ne a gaza sama in ba a yi ma zalama in kai ne kadai salama da malam Tijani ake tafiya da shi za a zauna mai duka ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma iya jazzabar akuya ta san tana gaza zaki in kai ne cikar su doki in girman ka ya fi ɗaki kogin ka ya fi tarki a lafiya batijja ne dogo mai gani da kallon barama ne da musulmani ne da musulmani ne barama salamun alaika uban tafiya ka miƙe ka huta jirgi daban da mota kai ke gaba ga bauta kai ne uwa da ɗanta iya tafakkurin mai tafakkuri yayi kaɗan ya gane Ahmadu ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma wuta ta wuta ƴaƴan alaba mu sun canza layi sauyi ya zo da sauyi dan Usmani layi ƴaƴanka ne a layi kowa dole ya bi ta kanka idan yana so isa da mai duka ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma kawai in ka ji ka dan Usmani kai shaninka kai godiya abunka ba dan da zai tare ka zaki yana gabanka idan ka ba dan Usmani guda za ya baka ba adadi haka ne da musulmani ne da musulmani ne ba ma sarki uban sarakai dan Usmani mai buɗe kofa zatin ka ne a sifa dajin ka bai da kofa sirrin ka ne a wafa inda kai ne ashe hadara ta yi sama dushanin ka na barama ne da musulmani ne da musulmani ne barama bukatar mutane bai wuce ai gida a yi mota duk wanda ke bukata muke da maganinta za a yi ajalinta duk wanda ya rike malam Tijani to za a masa saman haka ne da musulmani ne da musulmani ne barama ashe zuciyar barama tana kanan nan ta dahu shayi daban da subu waye zuba ya ɗebo kai ja gaban ka gabo malam Tijani baya son wasa ai rawa a juya barama ne da musulmani ne da musulmani ne barama da tsoho da yaro bambancin su gun armashi ne kowa gaban kaɗa ne kai garkuwar jiki ne du rayuwa a kai ne malam Tijani dan Usmani ashe duniya da kai ta tsaya haka ne da musulmani ne da musulmani ne barama zuwan nan da kai maka ya sa wasu sun aja aikin kasa suna ta lodin motar su ta yi fakin ka zo Madina aikin ni tun anan na gane dan Usmani ya zo da aikin barama ne da musulmani ne da musulmani ne barama komai da
gabata mai rai yake bukata mata gida da mota kar wanda ya dumauta amma idan ka ganka da dan Usmanu komai da komai an maka ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama ashe dai dan Usmanu kai ne muradi kai ne ka daura sidi Allahu ne a abdi shine a mahamudi ni so nake a gane dan Usmanu shine saman komai haka ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama bawa a bar shi bawa yayi bauta ne iya cikarsa kar yayi wa mai gidansa sani a shaninsa yayi shanin gabansa mu shi yasa cikin malam Tijjani ba maganin komai haka ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama idan ka ji buɗa mata ne fito kankale ka tasa daban da shiga malam Tijjani sarka shine farar alaka dan kwaliya buɗa daidai ne idan aka canza maka ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama doka a kwashe ba ƙarya a dan Usmanu sarkin mutum da jinnu maulaya majanunu sirrin baba laminu wake bidar ya gane dan Usmanu to gaskiya ta sabar hamani dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama yawa ala ba ma guduwa muna nan da aikin daɗi gare shi aikin jazbar mu je silokin malam Tijjani zakin duk wanda ya fito daga shi ya fito ta shi za ya koma mariya ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama tunanin mutum zai kare in ya ce zai tuno ka ba bincike cikinka ba dan da za ya san ka ba mai isa ya taka idan an ka ce malam Tijjani an kulla kowa mai duka ne dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama na cikin baya gomba sise uban su mamma na sadaka tamima isa dan maryama na sadaka ya tiku aban hajiya da aban habiba da yusufa ma dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama da kai Mustapha Sufi a cikin yaban shehu zaki na sada sisa zaki baye kana ta farki sise Ali Shauki na sada dan uwa Musa a hadin da addagiri Jibri Mahmudi dan Usmanu ne dan Usmanu ne barama ni ne na rera wannan baitocin masoya ku ji ni Kamis Maulaya ni dan sisa garkuwa ne ni ma dan kallo ne malam Tijjani shi ne yayi aikin yan uwa mu gode barama ne dan Usmanu ne